ya yarda da kai. Idan iyayenka suka yi farin ciki da kai, Allah ya yi farin ciki da kai. Idan iyayenka suka yi murna da kai, to Allah ya yi murna da kai. Idan iyayenka suka soka, to Allah ya soka. Idan ka kyautata musu, to kamar ka yi ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka saba musu, to kamar ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka bata musu ne suka yi fushi, to fushin su din kamar fushin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Dan haka mu kiyaye fushin Allah kuma ba ki idan ya sauka sakamakon tun daga nan za mu fara gani kafin gobe kiyama mu je kuma mu haɗu da fushin Allah a can. Fushin Allah kuma shi ne wutarsa. Ya samu yin mu kula da haƙƙin iyaye. Mu duba yadda Annabi Ibrahim mahaifinsa ba musulmi ba, amma kuma sabon Allah zai isar wa mahaifinsa, amma yana masa dabara, yana masa lallabi. Ya ce, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya ce, ya abati, ya babana. Ya sunkuyar da kansa, malamai suka ce sai da sunkuyar da kansa. Ladabi ya zube a gaban mahaifinsa, wa gafidi da kuma jana sulli min rahma. Idan ka zo ka sigar da fuka-fukinka ka turkusa ka gaida su. Don haka Annabi Ibrahim sai da zubar da fuka-fukinsa a gaban mahaifinsa. Ya gaida shi, ya ce, to baba na zo da wata magana muhimmiya akan wannan bauta mai kyau da kake ɗaura mu mana, kake ɗaura mu a kansa, kake ganin shi ne hanyar da idan muka bi za mu dace. Amma ya baba, ina da tambaya akan wannan bauta na lata da ubanata da uzuri da koka da nasara da dukkan sauran gumaka da kake mana umarni mu bi su. Baba, tambaya na shi, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya baba, me yasa kake bautar abin da baya ci baya gani kuma ba zai amfanar da kai ko wayannan gumaka a nan fa muke sassaka su ba, a sassaka su